Nasara ta Allah ce ga wani gara mun gamsu daga an tage kwarya sai a aje kwarya a gurbin ta APC. Nasara ta Allah ce ga wani gara mun gamsu daga an tage kwarya sai a aje kwarya a gurbin ta APC. Mai bani kyauta cikin lamari shi zan kira gina sai ya amince a wakar zan yi batutuwa sannan